Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na mu koyi sarrafa hotuna. A yau ina so zan yi magana ne akan game da yadda za ka yi editing ɗin bidiyon ka zuwa complete music a Filmora. Na taɓa magana a ɗaya Filmora ɗin. So abin da ya sa wannan yana da bambanci da sauran. So abin da za ka yi idan za ka yi wannan haɗa audio da bidiyo, kafin mu fara ina ba da haƙuri ga masu wanda suke zaune a wannan channel ɗin domin sauraron tutorial ko kuma don kallon tutorial ɗin, kasancewar mun haɗa channel ɗin da wato littattafai da muke karanta na novels, kasancewar kowa da irin abin da dai yake so. So wannan tutorial zai ke zo mana kowane sati sau ɗaya insha Allah rabbi. Kuma ga masu buƙatar su sami wannan tutorial ɗin to sai su zagaya a ƙasan comment, za su ga za mu saka link na channel ɗinmu wato wadda muka yi ta don wannan tutorial ɗin mai suna After Effects, sai su yi subscribing ɗin ta Allah da za su rika samun tutorial abin da ya sauwaka na daga waya kuma zuwa editing software iya abin da muka sani za mu sanar da ku. So abin da za ka yi da farko bayan ka buɗe Filmora ɗinka kamar haka ta buɗu, sai ka je file ɗinka kamar yadda na gaya muku a baya. Za ka iya minimizing ɗin file ɗinka ka ɗauko audio ka ɗora haka, sannan kuma za ka iya ka shigo da shi ta inda kake so. Daga nan za ka ɗauki bidiyon ka ne sai ka ɗora a nan. Idan ka ɗora bidiyon ka ga duka ka gama shigo da komai a cikin kwamfutar ka. So abin da za ka yi shine sai ka duba, farko abin da za ka fara yi shine in kai right click akwai wannan abubuwan za su fito a jikin bidiyon ka, audio ka. Na riga na yi activating, amma Allah da duk sanda muka dawo akan wani audio din wanda ban yi amfani da shi ba saboda ƙurewar lokaci, za mu yi magana a kansa insha Allahu rabbi. Idan ka buɗe shi haka, abin da za ka fara yi shine ka gano menene problem ɗinka. Yawwa, idan ka buɗe shi haka, farko abin da za ka yi shine waƙar da kake so ka yanka daga inda za ka yanki audio ka, za ka kunna haka, sai ka rufe asalin audio da yake original ɗin na ƙasa mai kyan kenan, sai ka kunna wannan. Da farcen jallami mulkina. So abin da za ka yi, ka tabbatar da cewa ka ɗauki waƙar ka daga kan baiti ne. Kaga daga nan nake son ɗauka baitin da zai ɗaga sama, godiya ta, daga kan shi zan ɗauka, ka gani? Sai ka duba wani frame ne wannan baitin yake kai, sai ka buɗe, in ka zoom in, in ka ja wannan gefe haka zai buɗe maka, za ka ga frame by frame ne gashi nan, sai ka duba. Kaga wannan shine frame ɗin. Yawwa, yanzu ka tabbatar da cewa wannan shine frame ɗinka, ka gani? Yawwa, wannan frame ɗin wanda yake a ƙarƙashin minti 1 da sakan 29 shine asalin frame ɗinmu. Ka duba shi gashi nan na ja shi. So sai ka yanke bidiyon ka. Yanzu ka yanke bidiyon ka, za ka iya goge, za kuma ka iya barinsa, amma dai ni na goge. So abin da za ka yi, sai ka koma baya kan wannan waƙa, sai ka ji in a baya ne, in a gaba ne ma sai ka yi gaba, sai ka kunna asalin waƙar, sai ka ji ina baitin yake. Abin da daidai albishirin duniya madalla, akan halina ko ko halinki ko halinka, duba abin da daidai mai nazari ba yi margi ba, duniyar nan ta yi kama da dan maciji, duba idan ka bi ta za ta hana ka furta masha Allah. Kaga ba a nan ba ne, sai ka sake koma baya har daidai inda baitinka yake. Misali, abin da yasa nake haka, ita Filmora ba ta da automatic kamar a Premiere akwai yadda ake automatic, na yi tutorial a kansa, to shi yasa nake yi a hankali don kowa ya gane a wannan, kasancewar ita dama ta masu koyo ce na farko. To daga wannan baitin ne muka yanke hotonmu, don haka daga shi ne za mu sake ɗora audio mu. Da haka a wannan tsakanin waɗannan frame ɗin za ka zo ka nemi inda baitin ka yake. Kaga ba shi ba ne?
nan ma ba shi bane, sai kai baya. Yawwa, ina ga wannan frame din wanda yake tsakanin minti 32 da sakan 10, sai ka kunna shi ka ji daga shi ne, shi ma ba shi bane, sai ka ƙara koma baya ka samu frame na baya. Kaga yawwa, to kaga wannan frame din wanda yake tsakanin minti 32 daidai shine frame din mu. So abin da zaka yi sai ka rufe wannan ɗinka, sai ka ja bidiyon ka kawai ka matsa da shi gurin wannan maka din. Yawwa, za mu ci gaba da yin VFX da wanda abubuwan da ake ɗanyi da ita dai na editing in Allah ya so ya yarda. So ina ganin wannan shine. Yanzu ina fatan kun gane abin da nake nufi. Audio da yake bayan kyamara da kuma audio ka asali wanda ka fito da shi daga studio, yanda zaka hada su. So idan kai haka, abin da zaka yi shine ga wani layi nan anan, sai ka danna madanninka na hannun hagu na jikin mouse ɗinka, sai ka riƙe haka, sai ka ja shi ƙasa. Ba sai ka yi cire audio ka ba saboda gudun matsala. Idan kuma kana son cire audio ka ne, abin da zaka yi haka zaka yi, sai ka right click, sai ka je detach audio. Gashi kana yi tabawa zai ware maka audio ka. Kaga in kai ƙasa za ka gan shi a ƙasa. So in ka so ka rufe shi haka, in ka so kuma ka bar shi, amma kar ya baka confuse saboda audio ka na asali. To amma kana yin dai haka shikenan. Abin da nake so ka fahimta shine ku duba bakin. Yanzu bakin yayi daidai da abin da yake fitowa. Ina fatan kun gane abin da nake nufi. To wannan shine hanyar da ake bi wajen seta audio. Idan kai haka, na gaba ma haka za ka yi masa. Shi ma na gaban idan ka yanka shi, in yana sama ne in yana ƙasa ne, sai ka mai da shi gurin da kake bukata. Idan ka mai da shi gurin da kake bukatar ka seta, kawai kana bukatar sai ka seta shi a wurin. Idan a sama ne multiple ne, haka za ka ɗora shi a saman nan ne, sai ka seta daga audio ka. Kawai wannan rula ɗin wannan da nake nuna muku, ita za ka sake setawa da bidiyon ka da yake saman nan gurin. Idan kuma a ƙasa ne, da wannan bidiyon, shi kuma wannan da ka ɗora ka gama da shi, sai ka danna wannan kwaɗon ka rufe shi don kada ya matsa daga inda yake, sai ka ci gaba da aikin ka kawai. Na gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Kada